Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pilas ta bayyana kaduwa tare da mamakin yadda aka yankewa ƙungiyar hukunci 'yan sa'o'i kaɗan bayan kammala wasanta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Akwa United, wasan da sai kashe gari a ranar Litinin aka ƙarasa shi sakamakon tsaikon da ya faru na rashin ƙarasa wasan daidai lokacin da Kano Pilas ta zira ƙwallo. Balin wasa ya bayar kuma mahutinsa ya soke ƙwallon, daga bisani aka ƙarasa ƙwallon aka tashi kowace ƙungiya tana nema. Shugaban ƙungiyar ta Kano Pilas Siraji Sha'aibu Yahaya Jambal shi ne bayyana haka a yayin wata tattaunawarsa da gidan talabijin na Standard Voice. Ko mun gode wa Allah kuma mun karba a matsayin mu na yaya na ita wannan kungiya mai shugabancin wasanni, mun karbe shi da hannu biyu. Wannan son tabbatar maka da cewa abin ya ba mu mamaki ko bai ba mu mamaki, saboda kungiyar kwallon kafa ta Kano Pilas kura ce, ana son ki zo ana son ki tafi, kuma duk inda garin da muka je ba sai mun tafi da magoya baya ba, muna samun 'yan jihar 'yan kasar da suke son. Da haka wannan abu al'amari ne wanda bai ba mu mamaki sosai ba, kuma abin da ya sa abin ya ba mu mamaki shine ba a kira mu wajen yanke hukunci ba, kuma shi wanda ya ja wannan al'amari ba a ce masa, ba a kira shi wajen yin wannan hukunci ba, kuma ba yanke masa wani hukunci ba, sai mu kungiyar kwallon kafa ta Kano Pilas. Da haka ina son tabbatar maka mun karba ko mun ba su ansa daidai gurgudu, ko muna sauraron abin da za su gaya. Ya buƙaci magoya bayan ƙungiyar da suke gida da su gaba da yi mata addu'a kamar yadda suka yi a baya domin tabbatar da samun nasara, yana mai cewa ba abin da zai dakatar da su daga lashe gasar ta Premier ta ƙasa na wannan shekarar da yardar Allah. Kira na a gare su, abin da suka yi mana wajen sati 7-8 har wajen sati 10 muka ci gaba da samun nasara shine addu'a da ba da shawarwari na gari. Na haka ina roƙonsu da magoya baya na Kaduna da na Kano da ko ina a Najeriya da suke tunduwa garin Kaduna da su saurara inda suke su mana addu'a. Na haka ina so tabbatar musu da cewa muna tare da su, muna goyon bayan su, amma muna so su yarda su yi haƙuri su zauna a gida su yi mana addu'a. A wani labarin, sakataren ilimi na yankin karamar hukumar Dala, Abubakar Muhammad Hidar, ya yaba wa ɗalibai da suka wakilci sashin ilimi na karamar hukumar Dala a wasannin da suka fafata na ranar yaran Afirka, wanda cibiyar lura da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya a nan Kano ta shirya wa ɗalibai, wanda aka gudanar a filin wasa na Lebanon Club da ke nan Kano. Ya bayyana hakan ne lokacin da yake sanya wa ɗaliban da suka samo lambobin yabo da suka haɗar da lambar azurfa da tagulla daga cikin ɗaliban na yankin karamar hukumar Dala. Na farko muna godiya ga Allah ga wannan kungiya da take shirya irin wayannan abubuwa. Na farko ana ƙara ƙarfafa gwiwar su kankin kansu yara akan irin wayannan abubuwa, sannan kuma alhamdulillah mu kankin kanmu ma'aikatan mu ta ilimi yana da ƙarfafa mana gwiwa, kuma hakika ba abin da zamu ce Allah sai godiya, tare da kulawar sassan ma'aikatan nan da suka tsaya tsayin daka aka yi ta ba yara training din nan har aka kai ga cewa karamar hukumar Dala ta taka rawa da ya kamata mu gode wa Allah akan haka, don abin da suka samu wasu local government ba su samu ba, wannan mun gode. Ya kuma tabbatar da cewa karamar hukumar ta Dala tana kokarin ganin ta samar da filin wasa na ɗalibai mata zalla da kuma na ɗalibai maza, bisa kokarin shugabancin karamar hukumar ta Dala. Hukuma ta samar da fili wanda akalla ko da a duk ƙarshen wata ko tam za a dinga hada wasanni na tamola, hakanan inda iko za a ware fili na musamman na tamola na 'ya'ya mata, za a ware kuma fili na musamman na 'ya'ya maza, kuma wannan in ba mu samu wannan ba, ko filin guda ɗaya muka samu za mu dinga cewa lokaci kaza mata ne kawai za su zo su yi wannan tamola, kuma lokaci kaza maza ne za su wannan. Na tabbatar maka da wannan abin da na faɗa muka rubuta muka ba karamar hukuma, duk inda filin yake ko ba a cikin Dala ne, ciyaman zai shiga zai kokari ya karɓo isa mana wannan. Ƙarshen rahoton kenan daga nan Kano, Musbawa Balaje ɗayan gurasa, labaran Standard Voice Television.